Mutan Jos ba ni kiɗan waƙar, a waƙar ba zan ki yaba mata ba. Na yaba mata halinta da alkhairi ko ba haka ba. Hajiya Saudar Zakanya ni ba zan ki yaba mata ba. Mai taimako ga marayu in na faɗa ban kunyata ba. Kin zamo ikon Allah makiyanki ba za su iya ba. Saudat Allah kare ki, ya tsare miki danginki. Sarauniya yau dai gaki, zinariya na waƙe ki. Ɗawisi ya ga baitinki, kuma ƙaryar wasu su gane ki. Dan Allah ya kare ki, ya baki kuɗi ala inganta. Ga motoci mai kyauta, ana batunta ku zo gata. Hajiya Saudat na waƙe ta, Saudat sarki ga baitinki. Kilishi ne ke gaida ki, na yabi kyawun halinki. Ƙaryar duka magautanki, duk mai so ya ga ƙarshenki. Sai dai ke ki ga ƙarshen shi, ruwan zuma mai daɗin kurɓa. Hadarin ruwa wa zai hanga, ana maganar ba su ɗauka ba. Ba su gane Saudat na gumba, Saudat sarki da gata. Sarauniya ga waƙarta, kin ci ado kin ƙasaita. Cikin mata kin fifita, je ki abinki ki ɗan huta. 'Ya'yanki duk zan gaida su, sannan zan yaba halinsu. Dan Allah ke gadinsu, Hajiya Saudat ce mamansu. Sarki nake ta yabo ga su. Hajiya Saudat ga waƙar Hajiya Saudat. Hajiya Saudat uwar marayu ga Saudat. Hajiya Saudat zinariya yau ga Saudat. Hajiya Saudat Allah ya kare uwa Saudat. Hajiya Saudat kilishi ke waƙar Saudat. Hajiya Saudat amin kyauta Hajiya Saudat. Mai kyautar mota kuɗi gida Hajiya Saudat.